lafiya. Ma'assalam. Ayuba dan kwambo. Na'am. Ku tawo mu dauki hoto. Kai, ina za ka je? Kai, uban na mai ikira muka ce ina za mu je? Wane ne baban ku? Take time. To, ku je ka. Ya'ya na gaske. Ku tawo mu dauki hoton. Yawwa. Yawwa. Kada la ba. Sha. Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka. Zan ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka fara ne wannan ciwo. Amin baba. Amin. Karfa kabari likita ya magana. Saboda sirkan masa na wurin zai buɗe aiki. Ta ina zuwa. Wato Alhaji. Wannan wato shirin da yayi buguwar da yayi ci. Na tabbata daga nan zuwa awa daya an daɗe koma me da mu bashi ya huta zuwa wayewar gari za ka ga dawo yadda yake. to Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. To ni zan koma office daga nan. Amma Allah ya so zuwa anjima ko gobe to zan turo iyalai su zo su gaishe shi. Ka rabu da su ba wani abu ne babba ba ai. Ba mun gode wallahi. Barin taka ma. Mun gode. Taska. Zo mana. Zo. Kai kunnen kashi ne ba ka jin magana. Waye aike ka ice ka je ka gaya musu halin da Alhaji yake ciki? Me wayannan bayan Allah fa yanzu mun zama ƴan uwa da mu da su. Dangi ne. Kai dai akwai shashasha. Dangin wa? Dangin ka ko dangi na ko dangin sa? Dangin Alhaji mana yanzu da zai aure ƴarsu an riga an kai kayan laifi. Me ya rage sadaki ne za a biya? Shi yasa da naga abin ya faru na kira shi nake gaya masa in zai fita ya dan shigo ta nan ya duba Alhaji. Bai da lafiya. To kafi mu hankali kenan. Waye aike ka abinda ba saka aka yi ba? To idan na sake jin maganar nan a waje kai ne. To shikenan insha Allah ni yanzu in ka sake jin wannan maganar a bakina to wanda yake kwance a cikin kabari zai fito yi magana. Kana nufin ba za ka wannan magana ba? To ni dai ko pena zan nemi police da soja. Zan je barak nemi soja. Tun da yaran suke a nemo su yanka musu. Fire for fire. Yes. Wannan gaskiya ne. Yes. Haba obin nan. Yanzu ka je ka sa jami'an tsaro wai har da soja kamar za a yaki. To kaddara ma din ka je ka an kamo su din. To kana jin jama'ar gari kuma su ba za su san wannan abun a yada shi ba. Zai shafe ka zai shafe kowa ma a nan gidan. Zai shafe yayan Alhaji ne. Zai shafe ka ai mai business baya so a rika jin yana rigima da jami'an tsaro. Zai kashe business ɗinka. Yanzu kuna nufin za a ba su gudu kenan? Waye gaya ma za su gudu? Mutumin da kaga yana gudu ya san an gane shi ne zai gudu. Amma mutumin da aka yi shiru bai san an gane shi ba ina za yana harkarsa. Za mu kama su a ruwan sanyi. To sai dai in wannan ne zai je ya faɗa. Saboda shi wannan kanwa ba ta ji kowa a bakinsa. Baya iya rike magana yanzu sai ya je ya yaɗa zancen ya kai shi wani waje. To ni in dai dan ni ne ma da yake ta wannan kashe din. Ni bari mu fitan ba guri ku ci gaba da tattaunawa ku. To amma tsaya. Na'am. Wannan damfara da 'ya'yan Alhaji suka masa ba matsalar ka bace. Kar in ji zancen nan a wani waje. Duk inda na ji zancen nan ya fito kawai kai ne. Dan mu ne nan kadai muka san maganar nan.
ba za ma ka ji ba insha Allah. To, sauka lafiya. Ka san ya tsane ni. Me yake cewa? Ya same ni. Kada yana ya sa kuma ne don Allah rabu da shi. Allah ki duba rashin zuciya. Adahama! Na matata. Kaka da Allah ba wani mataka. Taso kawai ka biyo ni, ka taso. Wanne mai ƙararren kwanan ne ya taɓa ki? Wanne waye kaddara ta faɗa masa? Ko ma waye ka taso ka. Waye kaddara ta faɗa masa? Wane ne? Ko ma waye zaka san shi muje. Ya taɓo gidan rana. Wane ne? Kai ta. Ta hajja. Ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adahama kaga. Ni na je na taho da su. Na gaji da ƙararayen da kake min. Balance ina nake so ka bani. Ka tambaye su bani balance ina mu rabu da ku kalau. Mu je. Ta hajja. Ta hajja. Karɓar min kuɗaɗe na. Kuna jin abin da ta ce ku ba ta balance ɗinta. Ku ba ta balance ɗinta. Wani balance? Da ka taimaki miki bayani. Kai kowa ruba shi ruba Allah zai ruba nasa kowa ruba zai ruba Allah zai ruba nasa ku ba ta balance ɗinta. Ba kwa su abin da yake gaya muku ne? Wani balance? Kana magana balance kana jin mutane da Allah. Adahama da Allah ka bari su yi min magana. Ko kai ba su ba da balance ɗin ba jiya ku kawo balance ɗin da kai ku kawo balance ɗin. Ku yi min bayani yadda zan gane. Kun ji ko? Wani maganar balance? Bayan already ya siyan mana da mashin. Na shiga uku. Ban gane ka Ya siyar. Ya. Na shiga uku. Adahama. Shi sai dai mana da mashina don haka ga kulli. Shi sai mana da mashina ga takardu. Shi ba mu komai. Na siyar. In ji ubawa. Na siyar. Adahama cin mutuncin da zaka yi min kenan Adahama? Aikin gafara hajiya. Adahama wuni zaka wulakanta idan duniya? Na shiga uku hajiya. Ka shiga uku kamar yaya ga shi da abin da suke faɗa ka ce fanar da mashin nan Adahama ka ce fanar da mashin. Tsotsoyi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adahama ya san da kai a rayuwata. Adahama! Na ce ka ajiye shi. Na ce ka ajiye shi yanzu nake ce ka sauke shi. Girma mun asiri hajiya. Ya da ma da mutane shiru da. Na yi shiru hajiya. Na yi shiru. Mai tafiyan ku. Kuce, ka da Allah ku tafi. Tafi da Allah. Girma mun asiri hajiya. Dan Allah hajiya. Dan Allah hajiya. Hajiya. Ina ka je? Hajiya. Na ce maka ina za ka je? Kan ka yadda ka shigo min cikin gidan nan wallahi Allah ba ni ba ka yau din nan. Girma mun asiri dan Allah dan annabi dan mai mana ruwa da kankara. Gaskiyar magana Mr. Obinna baka kyauta ba. Wannan abun kawai ni na ma fi ganin laifinka da waɗanda suka yi abun. Saboda me zaka ɗauki mankudan kuɗi ka ba su ba tare da ka tuntuɓi Alhaji ba ko ka tuntuɓe ni. Haka ake yi? Kamar ya bai kyauta ba. Iri takata ta Alhaji yana badawa. Ita kilisi ne ya duk wani su. Kai da Allah kai Mr. Obinna yanzu ka fara hulɗa da mutane. Yaya za a yi sa hannun mutumin da dukiyarsa ce ta zo daidai da ta wanda ya kwafa zai yi rashin gaskiya kai ma ka san ba zai yiwu ba kuma kullum duk takardar da yake bayarwa da ke kawo maka sa hannunsa ne a jiki ka ɗauka ka duba ta dama nan sannan ka duba wannan ka tabbatar. Ya kana mana exactly iri da sa hannu iri takarda da kana kamun iri takarda da suka kamun ne fa duka da ne fa duka ne fa. A ban gamsu ba. Kana da ne? Ayu da ne? Ina so. Akwai takarda da yana so akwai na kadin a cikin mutanen na dauka bana so ka karanta
ka duba da siligi na ta kamar ba ce ne shi ta cikin wannan kamar ba ce ne cikin wannan kamar ba ce ne cikin wannan ne nasa. wannan ne original Ita ce wannan. wannan ne original to rike shi To, na rike. karuwa shine wanda ya rasu kamun karuwa shi no different between that one and this one cika An yi shegiya. Ai ban san abin haka yake ba. to magajin duri kai magana ina kuma mutane da bai su sa alhaji ba kai da kana alhaji sai kana diba ba kamar mace ba waye ce bai bace wannan Ba ka buga masa waya? bari kai maka karewa na buga mashi waya ni da alhaji yayi magana Ya ce ka ba ka ba shi kuri Ba alhaji ba. ba alhaji ba aja ne Ba alhaji ba. alhaji ne wai a te create na kwaya ne ha Taska! Wannan banzan baya rabo da gantali wallahi. Baya zama yayi aikinsa sai tsogumi. Yanzu ya tafi cikin wani abin da ba a sa shi ba a neme shi ba. Yanzu abin da zamu yi. Da Allah za ka taimaka mu taimaka Alhaji gaba daya. Da ni da kai duk inda yaran nan suke mu je mu nemo su. Ko ɗaya aka samu a ciki zai faɗi inda sauran suke. wannan ya zama dole ina da target ni da kwana na yi dare a ciki a zuciya na a cikin zuciya na kwana da su duka su ne mana kwana da su a zuciya na I have target Adamu ba ka gani Allah ya sauwake maka wallahi. Maganar mota kuma daga yau ka daina tuka. Na shiga uku. Don haka ba ni kullum mota ta. Hauwa ni ne. Dan Allah ki hakuri Hauwa dan manzan. Ai baka shiga uku ba wallahi Adahama. Saboda kai abin arziki bai karbe ka ba. Salamu. A'a, to maguna ana faɗan ne? Kaga da Allah da Annabi. Ya zaka shigo min gida ba sallama. Aha ba Hauwa nayi sallama wani kuyo kuna faɗa ya za ku ji ne? Waje na ce ka fita. Kamar yanje waje. Magana na zo mu yi magana na. Allah malam ta ce ka fita Allah fita. Kai da Allah ba gurin ka da zo gurin zo mu. Gaskiya da Allah na ce ka fita zan zo sa. Malam ta ce ka fita da Allah. Ka fita da Allah malam. Zan zo same ku ko ma me na ji. To Allah ya kyauta. Ka kuma ina ruwanka. Na ruwanka da magana ta da taska da zaka wani tsomo bakinka. Bari in zo raka ki karye miki rashin kunya. Ina ruwanka. Kai na gama da kai ne? Ba na son rake ka ji ko ka tsaya a nan gurin. Kar ka bar nan gurin, kar ka kuskura ka bar nan gurin wallahi har sai na dawo. Nan gurin. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta. Ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashi. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Mai sa abincin daɗi, mai gyara abin. Girki suke, mu je mu sha jini, super kill, guduwa kenan. Super kill ya kashe sauro, urmus dan bacci cikin walwala. Sanunku da zuwa, yawa sanunku yau kai so. Yau wasanni, furen nan taku mai daɗi zaka bani. Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so. La Ahmad ni kuma ice cream nake so. Ni kuma yogurt mara zaƙi wato unsweetened. Insha Allah za ku samu abin da kuke bukata a nan wurin. Rufai da yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen hadawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka. Yogurt mai lita 2 ko mai lita 1. Sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi. Ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml. Sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufai da yogurt. Kamar yaya zai ba shi da lafiya? Mutuwaye ne?
mutuwa Hauwa bai mutu ba, yana nan yadda aka saba da ya. Taska kenan. To taskan banda abinka menene sabu a wannan labarin da ka kawo? Haure-haure ko murguza gashin baki? Taska? Ko kuma idan aka farka a canja labari ka gaya min menene sabu? To gaskiya ne an saba, gaskiya ne an saba, amma ni abin da na gani irin wai abin arziki na yi na taso in zo in gaya miki saboda dankon zumunci da yake tsakanin ɗa da mahaifi, kuma a wannan yanayin da yake ciki kila ta Allah ta kasance in kika je kika duba shi kila kiya samu tabariki kafin ya wuce, shine nace to bari zo in gaya miki. Taska kenan. Ya ba shakka. Da gaske nake fa. Kin san sha'ani na rayuwa, mutuwa ɗauka take kawai ta wuce yanzu. To idan akwai wani laifi da yaro iwa mahaifinsa sai a je a nemi gafara kafin ya wuce din, ga mutum kai zai ya tafi shi kuma ya bar shi da kaya. Taska kamar wani laifi kenan? Wal laifi dai da ake laifi, mutum ai dan adam ba masumi bane, zai wahala ka zo duniyar nan ka ce baka aikata laifi ba, musamman ma mahaifi yanda ya zo gargaran nan, ai ko yan ɗauke dai da aka ɗan yi masa aje a nemi gafararsu. Kai da Allah Taska dakata ka ji ko? Menene ne? Na ce maka menene kake ta wani kwane wa ka hau tsohuwar keke? Menene matsalar ka? A ba fa magana ba ce ta wai kamar na hau tsohon keke. Abu ne nake yin sa na a fito da abu fili tun da an sha wahala tare kuma abubuwa. Kai Taska da Allah je kana gode ka ji ko? Maganar rashin lafiyar mahaifina to ni ta shafa ba kai ba. Zuwa gashe shi kuwa sai na zauna na yi tunani, na babbance tsakanin bara a kufai da kiwon makawan kare. Duk wanda na gani da ɗan romo to shi zan ɗauka. Don haka na sallame ka. Gaskiya Alhaji ni fa jikina yana bani akwai matsala. Matsala? Ƙwarai kuwa. Matsala me to? Daga maganganunsu za ka gane cewa mutumin nan fa idan ya faɗi sai abin da hali ta yi. Injuwa, ya za a yi mutane suka tare sun gama na gaskiya. Sun ce inda har ya faɗi to zuwa safiya ya tashi. Alhaji gaskiya baka fahimta bane, amma ni a iya fahimta ta na san cewa idan mutumin nan ya faɗi an ce sai ya kai tsawon shekara 1 bai tashi ba. Asalamiya, wai shin wa ke gaya miki waɗannan maganganu a cikin kwakwalwanki ne wai? Gaskiya jikina ne yake bani. To jikin ya gaya miki ƙarya. Jikinki ya gaya miki ƙarya. Tsoho yana son yarinya. Yarinya tana son tsoho. Digital tana son analog. Analog na son digital. What is your problem? Tsoho? Of course. Wai tsoho. Tsoho ko gawa? Ke kashe shi? Ke kashe shi? Ke, ki sani fa. Ai tun da wannan yarinya ta amince tana son shi yana son ta, to wallahi ko gawa ne sai daura auren nan. Ki sani. Yana son ta tana son shi. Ya ka kudin auren shi. To me za a jira kuma? Na sani. Indin kaya ya kawo kaya. Oh, ba shi kin san da haka? To dan me zaki ci gaba da jani in jaka? Dan me? Ni dai wannan sha'anin bai min daɗi ba. Allah dai ya kyauta. To amin. Wannan kuɗin da suka kawo miliyan 2,500,000 me za a yi mata da su? To sai mu duba ko wata kadaran ce sai mu saya mata, tunda sun riga sun yi kayan ɗaki, sun yi kayan kicin, lefe ma kala 100 ya zuba mata, so kaga ba abin da za mu yi da kuɗin su, sai dai kawai a duba ɗin a ga yadda za a yi. Shi kenan zan yi tunani a kai. Me yasa kika daina ɗaga wayansa? To yanzu mama idan na ɗauka me zan ce mai? Kuma haka ne fa.
amma kuma wannan al'amari da me yayi kama. Wallahi tunani nake a raina idan yaron nan ya dawo ya za mu yi da shi. Kai, Allah ya kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taska garin yaya aka yi ya faɗi? Yo hajiya ya zan sani. Ni da nake bakin kofa. Taska kaga irin ranar da nake gudu ko? A ce Alhaji ya faɗi bana gidan. Yanzu inda ina ni zan taimaka mishi. Me ya same shi? To ni ya zan sani hajiya. Na gaya miki ina bakin kofa. Kawai ni dai ina bakin kofa na ji an kwarma ihu, na ɗebi itace da gudu na bi gidan, na ɗauka wani abu ne faru. Ina zuwa Sabira ce ashe ta kwarma ihu. Na waiga na je na tarar da Alhaji in gaya miki ya ci da ka. Na tarar da shi a kife. Na ce to abin ya zo. To ni dai na dan yi bincike na gane cewa to tunda magaji dauri ne ya zo ya faɗa masa wata magana akan kuɗi, kila Alhajin ba ta yi masa daɗi ba ikife. Kin san hali mutum da kuɗi. Wai Taska har yanzu yana ajiyan kuɗi a cikin gidan nan? Alhaji da kuɗi? To a fita da su ina? A inda kin ga magaji dauri ya zo ya yi fakin da wannan mota a kuran nan ta gona, to abu biyu ne. In ma dai a ce miki ya zo lissafi ko kuma ki ga ana ta sauke kwalaye za mu ɗinka niki mu shiga da su. Ni yanzu saboda ma tsabar doka sai dai in ajiye a bakin kofa, shi magajin da wurin shi yake ɗaukan abun. Wai da an yi magana sai a ce magani ne ko harawa, kuma ni na san ƙanshin kuɗi ne ina ji. Nan ana ajiye kuɗi, ko kuɗin nan fa na tani da aka nema aka rasa ake cewa wofa suna gidanta fa, suna fa gidan nan fa. Hajiya da gaske nake Allah. Na gode Taska, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, amin. Na ce wai Hajiya, na ce wai Zuli kwana bullowa tana dan diban tabarikin iyaye, kin san kar bariki ta ɗebe musu kuma albarkar. Zuli ko take zuwa? Zuli ai ta zo gidan nan ya kai su 3 Taska. Kai Allah tarki. Gaskiya ta kyauta. Lalle bariki bata dauki Zuli ba. To amma Hajiya akwai dan alamun ci gaba a tattare da rayuwarta. Canji kai. Taska, ka ga motar da Zuli ta zo da shi ko gidan nan? Ai Zillaziya ta haye ta ci gaba. Dan ƙarerriyar mota ta zo da ita gidan nan. Kai zuwanta ma na ƙarshe kusan 300 ta kawo mu. 300? Eh? Zuli ta yi albarka. Kin ga bariki ko? Kin ga bariki mai albarka kenan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga rayuwa. To Hajiya tunda Allah ya sa kuma an dan gwangwaza muku. Ne ce to in ga dai wahala nake ta sha zuwa da kuma wannan ma dai da a baki 300 mu ai ko 50 a dan samu a bamu. Ina dan aikawa can gida wajen ita mahaifiyar tawa. Taska, ka taba ganin abin da na ci baka da rabo a ciki, ai baka da matsala. Allah miki albarka Hajiya, Allah ya kare girma. Allah ya tabbatar da wannan abu. Wallahi burin mu dai ki da gidan nan. Burin mu dai ki dawo. Zuli ta bada 300. Wallahi akwai lauje cikin nadi, akwai inda yaran nan suka je suka samu kuɗi. Wato ni ne asar da ba Hajiya san da yawa. Allah ta magana nake cewa rariyar nan ko ruwa ma baya bi. Wallahi kai ni daɗi na da kai Taska. Akwai magana a bakin ka, kai baka iya ganin abu ka kyale sai ka tanka. Haba ke kadai kamar mai yawa wallahi. To ko zaka zo mu zauna tare ne? Hajiya ni inda nan to kuma wa zai kula da Alhaji? Yanzu bakin gama bani amana fa. Kuma fa gaskiya haka ne. Taska ga wannan. Yawwa. Ai Hajiya guda 5 ne. Yi ka sha ruwa da shi Taska. Kati za su yi? Wani irin kati kuma? Ba su yi ba ne? Ko 5,000 Hajiya a rafa. Ki farke rafa ki dauki 5,000 ki bani. Kuma ni da zan rike amana in kula da Alhaji. To ko kudin mota da nake yawa daga nan gurin zuwa abin nan dan a caba nawa yake karba? 500 suke karba, duk inda ne zuwa 4 nan gurin sun kare. Me na ci? I fly this route every week of the year. My engine never fails. Then they call me Go Come because I dey carry them go come. My engine no dey fail me. My people, are they okay? My engine too, they okay. They have one thing in common: Amasco engine oil.
My people don't land. Let me also renew their engine with Amasco engine oil. Amasco Engine Super is for this. Baba Sabi. Amasco Oria 40 is for this. Baba Sabi. And this, Amasco Vital 5000 SM is for this. Baba Sabi. Let me also introduce to you Amasco Synthetic SAE 5W30 for use in all modern vehicles such as this. This is how me and my association members service millions of vehicles every day with Amasco engine oil. Lubricating the nation through quality products. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta. Ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashi. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Mai sa abincin daɗi, mai gyara abinci. Gaskiya an roƙa shi ɗan Sadiq wa'annan a mai da su gidajen iyayen su kuntau. Ke ba ku je. Koran mu kake yi? A na me? Haka yake da saura ba. Na gode. Me wannan? Boxer. Boxer. Wannan na feshi ne. Kin ga har da na kunnawa. Gaskiya ne boxer. To ina kazantawa take? Kazarki tana falo. Ta mu ji daɗin bacci sosai. Har da min shari. Fesa boxer maganin sauro na feshi 6 ko kuma ka kunna boxer maganin sauro mai hayaki da daɗin kamshi don kai bacci. Afwan, ka ganni a gaggauta ko? Hakika. Ina mata gidan take? Wato ta tafi kasuwa. Bi ma'ana ta tafi ne ta je ta yi shopping. Kai amma na ji daɗi wallahi. Gara ta yi ta ragargaza kuɗin kuma ta cinye su saboda ta kusan tashi. Ni ai ba abin da nake so in ga 'yan mata a bayan adaidaita sau da gilas na suna haka. Ana shafa ta. Kuma ganin sa ya gaji cip. Wani ya fuske. Kai Allah ya soke. Kai. Ko mutane za su zo kuwa? Za a fasa ruwan sama ne? Za a fasa ruwan sama? Yanzu za a fasa. To ba za su fasa zuwa ba, dole za su zo. Ina ga addu'a ce yin ta nake ta yi amma abun ina. Na fa shirya abin nan na tsara shi daidai wa daida. Kaka manta fa ni ne ake wa kirari zaraki cimaci faya za one plate of macaroni za dundurusun madasa za dan sukutun suntun of nama za hugga mugga hullar balu za dan baraki cima of jaya. Ai in ba su zo ba ni fa na tsara. Okay, if a system fails to work, it failed not because it is bad, it failed because those to implement it failed. Any system but a good. Wannan system din is good. Mun yi arrangin din sa yanda ba zai san failure ba. Yayi nawa. Kana wuta ne kana wuta ina baka da fetur. Zaka kona ni kenan. Okay, ita wacce miliyan 20 din? To ba komi. Wannan miliyan 20 daban 50 din daban. To shikenan nayi bako zan kira ka. Nagode. Sun samu ko? Sun samu. To alhamdulillah. Sun cika? Irga saboda shari'ar kuɗi ne ka irga ka gani ko? Sun cika. To, ina zuwa. Ga wannan. Masha Allah. Ya yi ɗan kyakkyala. Ya haƙuri da sauran. Ya ina zan tafi kace in tafi na baka kuɗi kuma baka bani takardu ba. Haba takardar gida da takardar fili, takardar tsire ce. Ba fa takardar tsire ba ce. Sai fa an sha wahalar an je an nemo ta an yi abin da ake kira due processing an danna kan sarki an ba mai unguwa ya sa hannu an ba shaidu sun sa hannu sannan in neme ka harka ta waya ya ka ci waya in danna nan baka in kira ka kana ina gane in dauka in ba ka kayan ka. Ka san bana wasa da kuɗi bana wasa da takarda tunda na shaka ma kuɗi lalle ka nemi takardun nan ka kawo mini. Kai ne shaida? Tun yaushe. Kai ne shaida? Wannan ai duk shaidu ne na gida ne. Kalle mun nan ka sace ganin mu nan ko ina ka gan mu haka muke mu. Ba za ta ce ka ba. Ba da ma mi waya. Ne ma kama da dan wasa ne? Ina ne wanda za a kawo maka din da kake. Shikenan sai na ji ka. Yawwa.
sauka lafiya. Alhaji. Sun cika. A wannan a shi ne na ciri wannan 3,000 da na bashi. Yawwa. Yawwa, ya very good. Thank you very much. Ciro 50,000 yanzu. Ba mi ka masa 50 ka tashe shi. Bannan gurin. Me kai nan gurin? In sace ganin ka nan gurin billahi alazim sai na ci mutuncin. Sun cika? Sun cika. Sun cika 50. Nan ba na duwa ai. Ba mutunci ne kai ba. Ina ma da ki. Karbi. Ngona. A'a. Kare ka tashi naka ne. Ni kuma? Shikenan sai ka bace. Ya ban gane bace ba. Baka gane ka je kamar ya baka gane ka je. Naka ne na mun sallame. Wallahi ba zan bari ba. Kai ka ban nan gurin ce baka. Ya zan ce ku da za ku ce wannan gurin. An kyana a bannan gurin. Kai ba ku da mutunci ashe? Wannan abun ma ku wa ma yake hada abun wanne? Mun ne ba ai malina fa. For what? Ka manta a wancan karan ta 200,000 kai mana asara? Wannan ma baka so sai in karba. Ina kudin ya taras. Ai ni ne mure tsoho fa. Ni ne mure tsoho. Yarinyar nan ma ita ma ta kai ta kawo. Ina zuwa. Kaga. Wallahi kai ma baka isa ba. Me haka? Ku yanzu dan rashin mutunci. Saboda ba ku san ma abin kirki ba. Ni fa ni ne mure tsohon. Kuma a ce za a bani 50,000 saboda karanta. Okay. Kai ne jarumin da kai murya tsohon ko? Kai jarumi ne. Yes. To in kai jarumi ne, wannan shine producer mai gabatarwa. Ni kuma ni ne director mai ba da umarni. Kuma ka je ko ina, ka je Kannywood, ka je Bollywood, ka je Nollywood kai tambaya idan jarumi ya gama aikinsa, kudinsa ake ɗaukowa a biya shi. Lebura ne. Lebura ne kai. Saboda haka kuma an sallame ka. Lartani go. Ka bace. Bannan wurin. Dan Allah, dan Annabi. In kuna san iyayenku su je maka su da lafiya dan makarantar gaban Annabi. Ku dan kara min wani abu. Kun gani saboda Allah saboda Annabi. Makarantar gaban Annabi da ka yaga admission letter din da. A maka yaga dai. Maka yaga dai. A ni ta tana. Maka yaga dai. Ina zan dauka ne. Ya akai mutum ne kina ina ne? Kina zage nake tare miki a waya wallahi. Wallahi kai hakuri na sa waya ta karkashin filo ashe ma cikin silent take ban san ka kira ni ba. Ya kake? Yawa. Sakaina da Jamurda. Sun kira ki? Awwal sun kira ni har na ta na an shi rabo na 150. 150? Amma don wulakanci suka baki 150 ne suka ban 50? Walla shi an rabon ka shi yasa son ka baka ka ni ko rabona na wanda ba a bani wancan ba shine an ka haɗi min an ka bani kaso na. To kin san wanda kike so da ki dauki 20,000 ki kawo mun 130 kenan. Ni wallahi na kashe kuɗin don na tai kasuwa na dan yi siyayya na so har da zabi da dan kaji kuma gashi can ma ana higa su gida. Zabi to duk wanda ya ci farfesu ko zabi da kuɗi na wallahi tallahi ban yahe masa ba ya ci wuta balbal. Kawai wallahi ki koma da shi ki dawo min da kuɗi na gaya miki. Ai wallahi ko an kai ba wanda ka karɓa tai. Ki je ki gaya masa abin da nace miki idan ma karyewa ne ki karyar ni dai abin da nake so kuɗin da in ma 60,000 ne suka samu kawo min. Tab wallahi tallahi sai dai ka haƙura don wallahi tallahi mun riga ma mun ci har mun zubar da kashi. Kin dai ji abin da gaya miki ko? Ki yanzu da ki ji ki abin da gaya miki wallahi. To na ji shikenan. Awo. Dan renin wayo kawai. Yalla na yi ka son banza. Aljani dildiyadina shi ka da shi. A'a madaki. Ani ba mi haka da kai ba. Idan aka make shi i mutu. Ai ni kuma ba labari. Kaga ba labarin gado na kenan. A'a yau ai da gaske ma miƙe wa dokar da gaske doke shi ma ba dan tankwaba sai ba. Ai in kika san gari haka zai koma. Sai dai a sassan zai a share shi. Kuma Hajiya dama ina so faɗa miki ta magana shi fa alhaji shi ma iya laifi yawan gidajen alhaji a kufai na aljanu yake ginawa shi yasa suke batawa suke make shi yanzu ma da yake mu aje batun alhaji tunda aljanunka sun make shi muna da lokaci aure ya dakata amma fa ka sani taska ya faɗa min akwai sauran kuɗi a gidan nan don haka na sake shawara na jinki Hajiya ta yaya za a yi mu shiga gidan nan mu kwashe kuɗin nan ga baki ɗaya idan har zai yiwu na fita da rabona kuma kun fita da rabonku. Kan yi haka
ya a dan tsaye kai ya kika gani Characas da kai. Allah ko A'a, dole fa gudidi in ta ganka ta ruɗe. Ka san me? Har na tuna ranar da muka fara haɗuwa da kai. A gaskiya gudidi ta dawo min da kai hayyacinka. To ba shi ne baki gane ba? Ai shi yasa nake son aure gudidin. Idan na aure gudidi ta dawo da ni hayyacina. Yan mo kaɗan nan da ne aka ta taho da ni. Da ke ma da kanki zaki fi jin daɗin kallo na tun da muna tare. Ko ba haka bane? Ba rabuwa zami ba. Gyaran nan gaba ɗayan ta gyara ni. Naku ne ku biyu. Gaskiya ne haka ne kam ta gyara ka. Haka ne. Amma ka san wani abu? Yarinyar nan gudidi har yanzu ta ki sakin jiki da ni. Kamar tana ɗari-ɗari da ni. To me zai hana mu tafi tare ni da kai wajen ta yanzu? Mu ɗauko ta in je in ga gidan da za ku zauna. Kila ta ɗan saki jiki da ni in ta gan mu tare. Allah ya miki albarka. Yanzu shiga ɗaki akwai ɗako 300,000. Sai mu je mu hau mota mu tafi tare har can. To ba tare ba za mu raba ba haka. Dukan ku fa nawa ne. Da ke din da ita. Ai kai. Kai an gaishe da ni. Kai da arziki yayi. Yaya. Kun gani ko tunda kun ga ku ne dama ba ku taba zuwa kun ga yadda aiki ba. To kun ga aiki ya nisa amma a haka kayan aikin ma ake jira a kawo a ci gaba a dora daga inda aka tsaya. Wa masha Allah wuri yayi kyau sosai. Haba wato na bureka. Babban aikin da yake gabanki yanzu shine duk gidajen wasan da kika sani makotanmu. Gidan Malam Kaya ne, gidan Dan Ma'u'a da Koro Mata ne, Kabusa ne, gidan Sumal Usha ne, gidan Mamuda Bakwalo ne, gidan Amfara ne, ke tsallaka ma ki shi kanshi dan yalo na mabushin. Ko a ina 'yan mata suke tsala-tsala. A fito da su a taho da sunan. An riga an gama ranka ya rufe. Ciyaman. Na'am. Ni fa abin da zan ce maka sai dai in ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin. Bureka. A kwantar da hankalin ki ciya lady. Ai ana nan nuna ko ba gaskiya ba arziki ba ne. Baby su waye nake gani kamar sun yi fakin mota a wurin mu. A ina ne? To ku ke me nake abin da ya kawo ki daban abin da ya kawo su daban. Yanzu kya raba duk guraren da ake dan zama irin wannan size daban ya irin wayannan. Yan gidanmu ne masu yi mana alheri. Wai waye naga ya zo ya fara aiki a filina ne haka. Waye da wannan gangancin da wannan waters. Kaga aiki kuma har ya fara nisa. Ranka yi baka da me kace? Kana cikin birkilolin ne ko leburan da suke wannan aikin? Ban gane ma'aikaci wani na yi kama da birkila ko lebura. Wannan fili da kake gani na wani aiki na ne ake min nake saka zunzurutun dukiyata nake sawa saboda gidan wasa za a buɗe sabo katafare. A maimakon ma ku takura a cikin gari za a da ku nan ku sakata ku wala ku barar da ji ranka yi daɗe. Ka gama bayanin? Ni dai na gama bayani na kuma ina fatan ka fahimce ni irin ku ne suka zo suke dan tallafa mana mu ma. Ai mana addu'a da fatan alheri ranka yi daɗe. Gidan wasa. Ya wannan fatan ka gane. To lalle kai kuskure babba domin wannan fili na ne mallaki na ne. In ma wani ya sayan ma da iska. Ba zai yiwu ba. Riyal na gugan riyal, dala na gugan dala haka na sa zunzurutu na sai wannan gurin wallahi. Kai, sa malam. Bai karka kai. Sunana Ispeto Kamal. Wannan filin ba naka bane, filin Alhaji ne. Faɗa masa da yaji. Saboda haka ba za ka zo ka ce mana filin ka bane mu yadda. Wallahi na ne. To me shaidar cewa naka ne filin? Ina da shaida. Da komin su gani. Ina da takardu. Ina tiya lady. Zo tiya lady zo. Amma ku ya sai iska. Duk wanda ya sayar mai da wannan wurin ya sayar mai da iska. Zo tiya lady zo. Ina aka aje takardun nan? Kamar suna nan ko? Ina zuwa. Akwai tarin tatsuniyoyi da labaran ƙarya da ake yadawa game da allurar nan ta rigakafi, misali cutar covid-19
cuta ce kamar kowace irin cutar mura wacce ba ta buƙatar rigakafi. Cutar COVID-19 tana hallaka mutane fiye da kowace irin nau'in cutar mura har fiye da ninki 10. Hatta cutar mura da sauran cututtuka suna da nau'in allurar rigakafin su da ke kare mu daga kamuwa da su. Wasu na cewa wai ana yin amfani da allurar rigakafi ne domin bin diddigin al'umma. Gaskiya ko kaɗan, wannan allura ta rigakafi ba ta kunshi da kowane irin nau'in abu da ke sa ido ko bin diddigin al'umma. Hukumomi masu zaman kansu da kuma manyan kasashen duniya masu gogayya da juna sun hakikance cewa allurar rigakafin na da inganci kuma babu wata illa da take haifarwa. Zance na gaskiya shine akwai hanyoyi masu sauki na bin sawun jama'a, misali ta kan wayoyin hannu da katunan banki da sauransu, fiye da masu binciken nazarin halittu. An ce allurar rigakafin na iya sauya kwayoyin sassala na dan adam wato DNA. Maganar gaskiya babu wata allurar rigakafi da za ta iya sauya kwayoyin sassala na halittar dan adam wato DNA. Hasali ma allurar rigakafin ba za ta iya shiga ma'adanar kwayoyin halitta ta DNA ba. An ce allurar rigakafin na iya sakawa dan adam COVID-19. Wannan zance ba haka yake ba. Allurar rigakafin COVID-19 tana koyawa jikin dan adam ne yadda zai yaƙi cutar da ke haifar da COVID-19. Wannan ba wata matsala bace ga tsarin jikin dan adam. Wasu na cewa idan aka yi wa mutum allurar rigakafin ba buƙatar ci gaba da kiyaye matakan kariya daga COVID-19. Maganar gaskiya shine jiki na ya ɗaukar kwanaki ko makonni kafin samar da cikakken kariya da za ta hana jiki daga kamuwa daga cutar. Babu wani maganin allurar rigakafi wanda yake da tasiri 100%, saboda haka kowa ya ci gaba da kiyaye matakan kariya da aka ba da shawara domin kaucewa kamuwa da cutar. Wannan sako ne daga kwamitin karta kwana na yaƙi da cutar COVID-19 ta jihar Kano da ƙungiyoyi masu taimakawa harkar lafiya. Ina bin wannan hanyar a kowace rana a cikin ranakun mako. Injina bai taba bani matsala ba. Suna kirana da walƙiya ne domin ni nake ɗaukan su in je dawo da su. Injina baya bani matsala. Jama'ata ina nan lafiya. Injina yana lafiya. Suna da wani abu da suka yi tarayya a kai. Man injina na Amasco. Yawwa, ga mutane na sun zo. Bari na sabunta musu injinan su da man inji na Amasco. Amasco Engen Super na wannan ne. Baba Goni. Amasco Oria 40 na wannan ne. Baba Goni. Shi kuma Amasco Battle 5000 SM na wannan ne. Baba Goni. Na gabatar muku Amasco Synthetic SAE 5W30. Sabon ingantaccen man injina na manyan motoci na zamani irin wannan. Haka ne da sauran 'yan kungiyoyinmu ke sabisin miliyoyin ababen hawa da man injina na Amasco. Lafiyar injina shine man Amasco. Humaira, Hajiya Humaira, jin daɗi da walwala sun da kwana ganduje, nishaɗi da gamsarwa duka suna kwana ganduje. Ce ba ma wannan ba, farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwana ganduje. Idan kuna so ku sani lallai ku hanzarta ku zo kwana ganduje. To ga mu nan zuwa. Sabon shago da fai da drinks da aka bude a gaban kwana ganduje shi ya tattaro da ni da ni nan. Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt zamu iya samun shi a nan kenan? Komai da komai. Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors? Duk akwai su a nan wajen. Pizza, shawarma, waffle cake. Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da drinks. Ku ƙarasa can ku gani. Rufai da drinks da ke gaban kwanar ganduje. Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da drinks da ke gaban kan titin kwana ganduje inda gamsuwa ta gida ta tare sai kun zo. Ai na gaya ma akwai takardu. Yau zan kure ku wallahi. Alƙur'an. Alhaji, gare ta takardun ai gaba daya wannan takardun ma na bogi ne ba masu kyau bane. La haula wala quwwata illa billahi. Halin sirashi kenan. Sun sai da fili a nan yankin ya kai guda 50 kuma duk haka suke. Rasha ne sayar min da filin nan. Rasha ko? To shine dai gashi ma yanzu ka duba gani. Gaba ɗaya wannan takardun ma abin da ya nuna mana cewa location ɗin wasu ɗan zaguwa ne. Eh? Bare da gaske. Saboda haka an sa takardun ka. An sayar ma da bogi. Shirmin takardun suka baka.
amma wallahi ke munafika ce. Yanzu kin san baki duba takardun ba kika ajiye a kai. Ni da sai ki ce in bude in karanta hanga abin da aka rubuta. To ba kai bane bude ba ka ki budewa. Kai jinan. Ina mai baka shawara. Karin ƙara ganin ka area nan. Ranka yi. Kaga duk wani abu naka da ka san zaka amfani da shi ka zo a kwashi. Dan zo gugaje wurin nan dan ina son filin in ga na gyara shi zan ƙara fara aiki kwanan. To a dan ragen asara wani abu gaba ne. Kai Alhaji na magana kana magana a bar wurin nan. Ina ai rigima ce. Ai irin su haka suke Alhaji. Ko neman fitina ka zo ka sai a sayan ba da filin wani. Ba mamaki da gangan ya siya wurin nan. Yana sane har ya gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga gida dai ko? Ai kun ga dai ga fuska gida ko? To kun ga gida. Gida yayi kyau. Nan. Masha Allah. Nan ma wani ɗaki ne. Gashi nan da bayi a ciki. Wa'annan kujeru da wannan dai na gama magana su. Ku shigo nan. Masha Allah. To kun ga nan ma. Nan ma kun ga bayin shi. To. Kun ga bayin shi. Masha Allah gida yayi kyau. Komai lau. Ai amarya gudide. Abin da ya sa ne kira ki nan. Kada Madina da ita da Hauwa aljanna su zura miki ido ki kasa zaɓa abin da ya dace. Shin wannan gida in yayi ki ce yayi, idan bai yi ba ki ce bai yi ba, a canza miki wani gida. Yanga kujeru? Dai na gama da wa'annan. Gaskiya baby wannan gidan yayi kyau. Yayi? Kawai ka biya kuɗin gidan nan. In biya kuɗi? A yau zan biya kuɗi. Shi yasa ai kake birge ni. Ango. Hankalinki yanzu ya kwanta tun daga shi yanzu zai aure ta. Hankalinsu dai ya kwanta. Madina. Abin da ba ni zai aura ba, ciwon da ke cikin zuciyarki fa shine a zuciyata. Wani irin ciwon zuciya tun daga shi kina dafa 'yan canji? Muna dafa 'yan canji dai. Abin da nake so da ke mu kwantar da hankalinmu mu ebi rabon. Ango. Ku ka gani? Ku heka. Yawwa. To mun dawo. Amarsu ta ango. Mudidi kenan. To kin san dama can na ba da rabin kuɗi in an zo kun ga gida yayi. Gudidi ta yadda sai a cika kuɗi a biya. To yanzu a wannan kuɗin na gurin kike cire 250 sai a cika. Ai an gama ranka ya daɗe. Dama ai ka san bari mu gani 250 ko? Yanzu wannan 200 ce a nan. Yawa kawo ki gani. A tsaya mana ranka ya daɗe rike ga 100. Kai kawo ta nan. Yawa rike haka ga 200 rike. Bari a cika 50 ɗin. $250 ko? Wannan ma aje. Kanwata zo. Kinga ni fa na fi son ki dinga sakin jiki da ni. Kai ki damu da ni. Ni fa daukan ki nake a matsayin kanwata da muka fito ciki daya. Ba wani abu. Ki saki jikinki da ni. Kanwata ya kamata yanzu ma ki shirya mu je in kai ki wanke kan nan saboda kina barin kanki yana lalacewa ba kya kula da shi. Kin san kuma shi wannan da kika gani yana da bala'in son gashi, yana daga ɗaya da abin da yake so. Ki dinga sa mai turare, yana son kamshi. Allah baki albarka, Allah baki albarka Madina. Shi yasa kika ga ina tare da ke bare da ke ba, saboda kina gyara min ita, kina dora ta akan hanya mai kyau. Ko ba haka bane? To yanzu a biye ta wannan busukan ba za ta iya kula da ita ba sai dai san kuɗin tsiya. Ba haka ake ba ko? Ai yanzu ma za mu je a wanke kan nan. Yanzu nan a gyara shi. Yanzu daga nan ma za a je a wanke shi a gyara. Daga nan ma shirye 20,000 sa ciki. To kin ji ko? Amarya guda. Tana kanshi. A siyo kuma turaruka. Menene ne na nuna makuciya baka? To shi kenan ranka ya daɗe. Ai kira
kalla ya akai yaya Ayuba baba fa ya sake faduwa domin jikin ya tashi alhamdulillah addu'a ta ci ubangiji Allah sa siya shekara 2 kai daga nan ma i wuce ka gan aka tashi raba gado in aka raba shi a cire mishi abin da muka dauka din nan sai a maida mashi kaga ba wani hakinsa a kanmu to akwai faɗan damuwa domin ina ganin fa alhaji fa ya gano harkan nan sai ta ganewa mana da an maida mai ba shi kenan ba haka ne fa amma fa ya kamata wato mu je gidan don duba shi don mu fahimci yadda al'amarin yake to wannan abu yayi bakin ciki na kawai abu guda ɗaya da alhaji za a ɗaura aure na a sha bidirin biki yana kwance ni shine kawai ina jin ka wato bazuka kana ji na albishirinka dan uwan ba ina jin ka dan Allah i sauri ka gaya min me kake so ka gaya min ne wallahi ina cikin tashin hankali yanzu haka ina kofar gidan alƙalai ma'aikatan ne ma suka hana ni shiga na dawo kan kwanan gidan na tare na san in zai wuce ni tsiya zan tara gaban motarsa in gaya mar abin da zan gaya masa alhaji ya faɗi wanwar kai Allah maji roƙon bawa amma fa dan gwamba ba shi kadai ya faɗi ba ni ma na faɗi dan wallahi ka gani nan nayi mummunan asarar da ba ta da misali birni aka yi min ni ko wallahi sai ne wa mutum London dan London ita ce karshen birni a labarin da ije gurin malam Zaidu yana tunanin ko sabgan nan ce ta tashi ta sa alhaji ya faɗi wanwar to shi ne yake wani tunani wai mu tashi mu tattara mu je a dibo alhaji daga nan a gane sabgar ya gane ta tashi ya faɗi wanwar ko kuya wai wace sabgar mu muna sabgar kuɗi da muka ɗeban ma alhaji ai ita ce ake tunanin ko ita ce ya gane ya ta sa ya ɓingire inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shine can kace kare aiki ya yi madaki tsarin ya yi kyau very good madalla haba madaki me naka na wani rubuta ya bariki ina ma laifin ka rubuta budurwa hajiya ke wanda bakin ki kike kwartantawa yarinyar yar bariki ce da muka samu ta bariki kuma abin da nake so ta wannan ta acting ai tun abin ka san mata bariki abin da fitowa fili baro za ta baka ganewa ni na faɗa wannan aikin fuska ne ma daki hajiya kwanta da hankalin ki dan kiranta ya fara ki ko wane ne ma menene ke dai bukata ta biya mu kwashi kuɗi da muka sa a gaba to shikenan operation zai fara ba da dadewa ba sauraku kada wani a cikin ku ya yadda ya kawo min failure bi ma'ana ya kawo min faduwa a game da wannan operation da muke shiryawa an fahimta operation satar kudin alhaji ina son ku fahimta da farko akwai ayuba dan gombo ina da shekara kamar 53 makaɗin kaca kaura ne sannan mazaunin garin Lagos ni da nake muku magana zan yi basaja zan koma kamar shi dan kwambo kun fahimce ni zan zama kamar shi makwafansa kenan kun fahimce na yi goro ne kamar ni an fahimta mun gane next muna da bazuka haruna bazuka ɗan shekara 28 ɗan gala ne kuma mazaunin garin abuja tuzuru ne ina saka ina gani kana ina kai ne zaka zama makwafin bazuka sakaina kai ne haruna bazuka
da fafu sufa glue baki da